Yawa Janar Muhammadu Buhari, dama gidanka nake son zuwa, gashi kuma Allah ya haɗa mu da kai. So dama na zo in tambaye ka ne dangane da canjin kuɗin Najeriya. To maganar canjin kuɗin Najeriya tana nan daram kuma ba gudu ba ja da baya. Ba ka ganin talakawa za su iya shiga cikin yanayi sakamakon kuɗin ba su wadata a hannunsu ba. Yanayi kuma ai dama na yi dan su shiga yanayin. Wata 2 da kwana nawa muka bada, kusan wata 3 muka bada, muka ce kowa canza kuɗin shi. To in banda shiriri ta da rashin tunani me zai mutum ya je ya ki, mutum ba zai iya zuwa ya rihe kuɗin shi ba. Amma kai a tunaninka in ba dan an yi mai shi shiga yanayi ya za a sa wannan ƙaran lokacin. To muna so ne mu ware barayi da kuma masu kuɗin kirki, saboda yanzu a ƙasar nan tamu akwai barayi da yawa wanda sun saci kuɗi, su in ba ta wannan hanyar ba ta yadda za a yi a talauta su. Amma kuma Janar Muhammadu Buhari, inda za ka lura wasu 'yan kasuwa ne, wasu dole sun nemo sannan za a ci. Wannan ba damuwa ta bane ba, kawai dai ni ina so ne ƙasa ta ci gaba, kuma dole ne sai na kawo wannan canjin saboda muna so ne mu gyara wasu abubuwan da suka cakuɗe wa Najeriya.